wannan sallar ita ce tattalin arzikin ɗan adam. Wallahi ina gaya muku, ba ku tambaye ni rantsuwa ba, duk wanda ya rike sallah yana yin ta a cikin jama'a kuma a kan lokaci, wallahi ba zai tozarta ba a rayuwa, duniyarsa da lahirarsa ba zai tozarta ba. Manzo Allah ya ce wanda ya kiyaye ta to shi ma za mu kiyaye shi. Ku kiyaye wannan sallan nan da kuke ganinta ita ce aka ce azamul ibadat, ta bi komai daga cikin ibadoji girma. Ita ce annabi ya ce bambancinmu da waɗancan da ba sa sallah shine as-sala. Wanda ya barta annabi ya ce ya kafirta. To wanda zai wulakanta jam'in nan kuma don yi wasa da wuya idan ya farillar a karba. Jam'i in kaga ya tsere maka to sai da inda larura, ko bacci baka tashi ba, ko baka da lafiya, ko kuma a'a ka yi tafiya ne watakila sallar ta kama ka kai kadai. Amma kana ji ana sallah baka da uzuri, dole ka fito a yi da kai. Ita ce tattalin arzikinka da Ubangiji ya magana wamur ahlaka bis salati wastabir alaiha. Ka umurci iyalan gidanka su rinka yin sallah kuma su yi haƙuri a kanta. La nas'aluka rizqa. Malamai sun yi istinbadi a gargashin wannan suka ce mai yin sallah akan lokaci da jama'a to yana tana da tattalin arzikin gidansa ne. Wanda Allah ya ce in ka kiyaye ta ni zan azurta ka. Saboda haka a kiyaye, kuma wannan sallar ita ce fa in ta cika ka haye. In fa bata cika ba duk abin da kake a duniyar nan ba zai karɓo ba. Kuma manzo Allah mun karanta ana yana cewa duk wanda kaga ya tozarta sallah to sauran ayyukansa sun fi sallar tozartuwa. Saboda haka ku rike sallar. Matasa akwai 'yan abin da yake dan yaudarar ku na dan jin yarinta, ko kana jin a'a yanzu sauran shekarunka 30 da wani abu ka mutu, kenan yana yaudarar kawai za ka gyara. Mutuwa tana zuwa ma tsoho mai shekaru da yawa, tana zuwa wa marar lafiya, tana zuwa ma lafiyayye. Akwai wanda sai ya zo duniyar nan an haife shi ya kuka kawai sai ya mutu.